Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan wata na Ramadana, wadda a cikinta za mu nemi gafaran Allah daga zunubanmu da neman rahamansa, Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'anar sallar tarawihi da hukuncinta a musulunci shi nake son na bayyana cikin wannan bidiyo a takaice, amma kan na ci gaba. Sai ku yi subscribe na wannan channel don samun bidiyoyin mu idan mun ɗora. Sallar tarawihi sallah ce ta nafila da ake yin ta a watan Ramadana bayan sallar isha'i a kowace dare. Lokacinta na ci gaba har zuwa gabatowar alfajar. Yadda ake yin ta sallar shine raka'o'i biyu a yi sallama tare da karanta Fatiha da abin da ya sauwaka daga Alƙur'ani mai girma. Adadin raka'o'in da ake yi shine 8 ko 10. Sa'an nan, wasu na kiranta da sallar asham ko sallar tsaiwa. Hukuncinta suna ce mai karfi wadda ba a son barinta. Dalili shine hadisin daga Muslim ya ruwaito daga Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da jama'a a wani dare washe gari sai jama'ar suka ƙaru yayi sallar da su. A rana ta uku da ta hudu sai jama'a suka fito domin yin sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki fitowa. Da safiya ta yi sai ya bayyana musu yake fitowa ne saboda yana gudun kada ta wajabta musu ita. Muttafaqun alaihi. Don haka mu sani a watan Ramadan ana buɗe ƙofofin aljanna, sannan ana rufe ƙofofin wuta, kuma ana daure shaidanu. Don haka ana buƙata bawa ɗaya ninka ayyukan alhairai don samu lada mai yawa. Tsayuwar sallar asham don neman lada a gun Allah subhanahu wa ta'ala abu ne mai kyau ga bawa. Dalili kuwa Allah yana gafarta abin da ya gabata na zunubai cikin watan Ramadan.